wato Hansatu ni abin da ke ban mamaki shine tun da zikin dora wannan abin a wuta ni na kasa fahimtar da wannan za ta yi koko ma rogo ne. Mai gida baka ga wutan da kyar ta samu ta kama ba ne? To ai kamata ya kirin ka sa yara suna yau kokara ne. Kin san wannan abin da ma wahala yake baiwa wurin girki. Kai hakuri yanzu zai yi mana. To shikenan. Ni kan mai gida akwai abin da yake daure min kai kwanan nan. To madalla. Akwai wani mutumi sai ta famin kira na a waya, kira ni so 2 so 3 a rana. Kullun sai min wannan kiran fa. Hansatu. Ba kya ganin masu abin nan ɗinkin ne na aikin dillancin ki? To banda abin ka duk wanda ya zo gidan nan siyan ka ai sai ya neme ka kafin a ganni ko. Haka yake wannan. To amma ni kaman da wata manufa fa naka yake kira nan na yayi yawa fa. Manufa yake kiran ki? Kaga ma kiran yake. Shine? Madalla. Dauka. Assalamu alaikum. Ya kike? Wallahi sabon gagare ne. Ya gajiya. A lafiya kalau. Zaka so kuma? Ha baki koke ni matsala ta rike nace miki zan zo mu dan huta. Ba kowa a gida ni kadai ne ai. Yawwa zoko. Haka nake so ke mijin naki nan mijin banda ne ke dai kawai zan zo. To shikenan Allah ya kaka lafiya. Ba damuwa sai ka zo. Me zaki ajiye mu? Zan shirya maka abubuwa masu daɗi. Kayan daɗi. Kika ce kayan daɗi. Yau ga nan zuwa. To shikenan. Sai ka zo. Zai zo dai. Ya ce zai zo. Zai gane kuren shi. To shikenan. Sai abin da nake so da ke zai shiga daga ciki. Shikenan. Ki shiga daga ciki inda kwai rodi. Da Allah rodi kan kura. Ki taimake ni da shi daga gefe na. Ka kashe shi aka daure mu. To me amfani shi? Duk wanda zai shiga tsakanin mu da ke ya. Oye! Takwa. Wannan ta ma shirya ke kafin. Allah ne ya kama. Mata ta kake ci. Wallahi talla ba zai sake. Wannan ya kamata. Wallahi ba komai. Ka sake ko ka sake ni matsala ta ne. Ai yana ga uban da. Ina kike?